Kada da kira mana kowa ni ne na ke sarauniya. Ma kina da saurayi ko rabu? A'a, ma kina da saurayi ko rabu? Ki zaɓe ni, na gode. Sunana Zainab Alboni. Wannan waka mai suna Bakon Zuciya yana nan akan YouTube channel ɗin Umar Big Show. Danna mana ƙararrawa sannan ku subscribe. Kuje dan Allah janye jikinka karanta mai samun jiki. A ina ka ji labarin ana tuwo da miyar saki, da alamu ko a garin baka da kowa dan baki. Duk wacce ta so ka lallai ta sha kuka har zaki. Ga tambaya wai makaranta jin ka nawa, ƙarin tambaya wai shin shekarun ka nawa. In baka gane ba kar da ka takurar rayuwa, ni ba kai ne ba dan na je islamiyar malam Sani.